Assalamu alaikum. Ni Sani Oris ko ka ce na ma'aiki na ƙara dawowa bisa wasu marasa kunya da na ji suna magana cewa ni ba ɗan kafu ba ne ba. Duk da kuma abin da na saka saƙona ya kai har gurinsa ya ji. To abin da nake so zan nuna musu ni ɗan kafu ne. Ni ɗan kafu ne. Kuma suna cewa wai ba na zuwa cikin kafi. Ni dama ban fiye zuwa wajen karatu ba, amma duk inda za a fita ku tambayi na Audi, shi yake goya na a mashin. Ku tambaye shi zai muku bayani. Hatta fita muƙabalar da ni aka fita, har lokacin da muka raka shi 'yan sanda suka dawo da mu aka ce ba za mu shiga ba. Abin da ya bata mana rai, mutumin nan ya ce duniya gaba ɗaya babu irinsa. Duk malaman kanan nan babu wani malami da ba mu zazzaga ba akan shi wannan mutumin, saboda yana kare ma'aiki. Mu kuma duk wanda zai kare ma'aiki wallahi muna bayansa. Mun zazzagi manyan mutanen nan. Akwai wannan mutumin na unguwanmu, Hannasiya ya kira ni mun na daina ganin mutuncinsa. Baban su mamman na daina ganin mutuncinsa, na fita daga sabgarsa. Baba na har cewa in na ƙara zuwa gurin wannan mutumin zai tsine mu har ya mutu. Yanzu sai na je na ba shi hakuri a kabarinsa. Amma ku ce wai ba ma tare da shi, ƙarya kuke walla. Duk inda ake zuwa, bara ma an gaya muku, tun da aka fara gwagwarmayan nan, kun san lokacin da aka buɗe a Samusa littafin da muka je ƙofar gadon kai nan masallacin Isiyaka Rabi'in nan da ya buɗe, a nan aka buɗe a Samusa da ni da Sani Oris aka buɗe. A nan ƙofar gidan Ali mai tangaran lokacin da ya ce in sun shirya da shekarar uwarsa zina ta haife shi, da ni aka yi wannan lakcar. Sani Oris da ni aka yi. Gandun albasan nan, gandu sabuwar gandun nan duk da ake zuwa da ni ake zuwa. Duk wani yawon gaba gadin da ake yi da mu ake yi. Sannan ku marasa kunyan ƙarya ku zo ku ce wai ni ba ɗalibinsa ba ne ba. To ɗalibin ko dai ke na ce ba zan zagi ba, kuma ka zo ka tuba, wallahi ƙarya ike. In ma ya gama cutar da mu, sai dai ya gama cutar da mu tun farko bai gaya mana ƙarya ike wa, ya sa muka zazzagi mutane, muka ci mutuncin mutane, sannan daga baya kuma ya zo ya ce ya tuba. To wallahi mu ko ya tuba sai mun kona masallacin nan. Na daɗa jaddadawa, wallahi sai na kona. Ni Sani Oris wallahi sai na kona wannan masallaci. Ku ji da kyau, wannan ai tuban rainin ma hankali ne. Ko Fir'auna ma lokacin da ya yi wa annabi Haruna kai annabi Musa iskanci, wannan irin rashin mutunci ne Fir'auna biwa annabi Musa ba. A gaban fa al'ummarsa ya ce mai fa mahaukaci ne ba, ya gaggaya mai magana, ya ce ma waye ubangijin nasa, ya gaggaya mai magana, kuma ya biyo annabi Musa fa zai kashe shi ba. Har suka shiga wannan kogin na Maliya, aka buɗe wa annabi Musa ya shiga, sai da ya shiga ya fice. Shi kuma Fir'aunan da ya ga zai mutu sai ya ce wai ya tuba. To irin tubansu ɗaya da wannan tsinan nan. Ni Sani Oris har yanzu ina kan bakata. Littattafai 500, ni abin da yake ƙona min rai kenan. 500 mutanen nan ka ce duk inda ka nuna sai, duk inda kake faɗa kana da hujjojin nan. Littattafan nan ni ina zargin ma ba ma littattafai ba ne, kawai kukkullewa kai, kar a ma buɗe a gane cewa ba littattafai ba ne ba, dan ka tsorata su. Allah kuma ya nuna ma ƙarshen ka. Kuma ni na zazzagi mutane da yawa, Allah ma ya sani. Dan Allah duk wanda na zaga akan wannan ina neman haƙuri, musamman ma wannan mutumin wanda ake cewa ba ɗan Najeriya ba ne ba, na masallacin Malam Jafar. Na zage shi wannan dattijan nan, don Allah ya yafe mu. Duk wanda ya san ni Sani Oris na zaga akan wannan mutumin, na zage shi ne saboda ma'aiki. Kuma yanzu muka gane duk maganganun da ya faɗa ashe shi yake kitsa abubuwansa.
duk da ana cewa ni jahili ne, amma ai ina da basira, kuma na san mutane su kansu in suka ji abubuwan nan sun san ina da basira, tunda zan iya gane abu. Kuma mu akan ma'aiki sai dai mu mutu, kuma ni ba zan ƙara yin kowa a kansa ba, kuma na daina bin sa. Ga ɗaliban nan kowa fita yake ya ce ya daina bin sa. Ai ba ni kaɗai bane ba, ni ca ne zan yi wani aiki, saboda ai akwai wanda ya kashe wani ɗan uwan annaba a yaƙi, yaje ya kashe shi, daga baya ma ya je ya kashe musailamatul hazzabi. Lokacin da ya kashe shi ya ce an yi wani kenan, ya kashe wancan masoyan annabi saboda ya ɓata wa annabi rai, ya ce sai ya faranta wa annabi. Ni ma ai yanzu na ɓata mutane rai nake so zan faranta musu, billahi lazi sai na kona a buɗe. Mutuwa in na mutu akan ma'aiki kowa ya san na yi jihadi ne. Duk wanda ya mutu akan ma'aiki a yawon banza an sha kama ni. Kwana na nawa nake yi a yawon gaba gadin da muke yi na banza na shiriri ta ballantana na kona akan ma'aiki. Allah ya ban jin tsoron kowa. Jiya ai kun zo kun ganna na ganku, kun shige na ganku, kun san na ai, ni ma na san ku. Ba wata barazana da za ku mun ko wani open eyes. Sani Oris ne ko ka ce na ma'aiki. Jiya an ce wai na ɓoye suna na Oris. Sani Oris ne na ma'aiki, na ma'aiki, ni garkuwar ma'aiki ne, maciyin amana kawai, dan iska. In gwamnatin ta hukunta shi mu ba ruwanmu da shi. Na ma faɗa tun jiya na ce in dai gwamnati ta hukunta shi ba ruwanmu, don gwamnati uwar kowa ce, ta fi ƙarfin kowa. Amma matukar za a kyale shi a ci gaba da gaba gadi, wallahi sai mun kona. Wannan shine karshen sakon Sani Oris. Assalamu alaikum. Ni ne Oris na ma'aiki. Assalamu alaikum. Ni